ɗinkin duniya. Wani kwale-kwale ya kife a ruwa dauke da mutum sama da 20 a kogin Benue da ke jihar Benue. Wani dan uwa ga waɗanda hadarin ya ritsa da su, Philip Amos, ya shaidawa manema labaru cewa hadarin ya faru ne lokacin da jirgin da ke dauke da fasinjojin ya nutse a teku. A cewarsa, wani mutum ya rasa 'ya'yansa guda 5 a hadarin. Kawo yanzu hukumomi a jihar ta Benue ba su ce komai ba dangane da hadarin. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yitar da harin da 'yan Boko Haram suka kai wa jirgi mai saukar ungulu na Majalisar Ɗinkin Duniya. A wata sanarwa da mai taimakawa shugaban kasar kan harkokin watsa labarai Malam Garba Shehu ya fitar, Buhari ya ce za a ɗauki mataki kan harin da aka kai da ya sanadiyar mutuwar mutum 5 har da jinjiri ɗan shekaru 5. Sanarwar ta shugaban kasar na zuwa ne bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta gudanar da bincike kan harin tare da gaggauta hukunta waɗanda suka aikata laifin. Shugaban ƙasa Buhari ya kuma yi kira ga ma'aikatan bayar da agaji da ke aiki a yankin arewa maso gabas da kowane lokaci su dinga shirya tafiye-tafiyensu ta jirgi ko ta mota tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro. Tun a ranar Asabar ne dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da wannan harin da ƙungiyar Boko Haram ta kai kan ɗaya daga cikin jiragenta masu saukar ungulu a yankin Damasak da ke jihar Borno. Lamarin ya faru ne a ranar Asabar 2 ga watan Yuli, kuma ko da yake babu abin da ya faru da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya, amma ya yi sanadiyar mutuwar mutum 2 ciki har da yaro ɗan shekaru 5. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce sulhu ne kadai hanyar tabbatar da dawwammamen zaman lafiya daga matsalar 'yan fashin daji da suka addabi yankin arewa maso gabashin Najeriya. A cikin wata sanarwa, gwamna Bello Matawalle na jihar ta Zamfara ya ce shi bai yi damar sulhun da ya yi da 'yan bindiga ba saboda yadda hakan ya taimaka wajen raguwar hare-hare a jihar ta Zamfara. Mai magana da yawon gwamnan jihar Zailani Baffa ya shaida wa manema labarai cewa gwamnatin Zamfara ta ga alfanun sulhun da ta yi da 'yan bindiga masu fashin daji, inda ya ce an karɓi makamai sama da 1,000 daga 'yan bindigar. Sanarwar ta kara da cewa wasu tsiraru ne da ba su amince da sulhun ba suke kai hare-hare a Zamfara, amma kusan kashi 80 cikin 100 na 'yan fashin dajin sun rungume sulhun da gwamnati. Labaran kenan. Danna subscribe